ya ce lokacin da na zo kun ce ƙarya nake kun ƙaryata ne, abubakar shi kaɗai ya ce gaskiya kake. Wanne ne ya kwashe dukiya ta ba manzon Allah? In ba duk da imanin Umar rabawa biyu ya ko ya kawo rabi, abubakar kwashewa ya duka ya zuba wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce ya ababakar ma tarakta li ahlika, me ka raga ma iyalinka? Mi abubakar ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah sun isan musu. Da haka wajen kariyar waɗannan a yi tsire da mu ma, ba da mu aka fara ba, an yi da dubbai. Da haka mun biyo layi ne, ko muna fata ainihin kiyama Allah ya tayar da mu tare da su. Ku dubi imani irin na abubakar, kuma ku dubi imani irin na sahabbai. La haula wala quwwata illa billah. Sai ka kwatanta da naka imani. Yau fa makaranta muka ce za mu yi ko? Ga littattafai nan muna yi, abu ya buwaya. ɗan abin da za ka ƙyafato cikin dukiyarka ka ba su a fi sabilillah ya wuyata. Ga abubakar ya tarkata abin da duk ya mallaka, kwannan gida ya kwaso cokali bai raga gida ne ba, ya kwashe komi ya zube gaban manzon Allah ma da ya duba mamaki ya kama shi, ma taratta li ahlika, haka ya faɗi ko? Usmanu da ya zube sullallan zinari, manzo Allah cewa imal ma shi ita ya Usmanu, je kai ta ganin damarka ya Usmanu, in wani cashiya za ka yi duniya je kai ta yi. Mala'ikun da ke rubuta zunubinka sun kalla alƙalami, sun yaga takarda. Annabi ya ji bai isa bai daga kai ce Allahumma la tansa hazal yawma li Usman, ya Allah kada ka manta da wannan yinin ga Usman. To irin wayannan masu imani wani aiki mun kai ma Allah wanda za mu zo mu ce mu kushe aikin da suka yi? Yanzu bari mu sa shi da wanda ke cikin masallacin, da wanda zai saurara ta YouTube, da wanda zai kallo ta ko'ina, da dukkanin wanda ke cikin group. Kowa ya ƙoƙari musa naira 2,000, wanda kuma ya buwaya ya sa abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu illa ma ataha, Allah bai tilasta mu rai sai abin da ya bata. La yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha, Allah bai tilasta mu rayuwa sai abin da take da iko. To wanda kuma yake da abin da zai wuce haka ya wuce, amma dai kowa ya kokari ya sa wannan. Idan mu dawo mu ce ga fili mun riga mun kiliyare, har takardu an zo min da su, mu ce mai kiliyare, mun koma gina za mu yi. Makaranta ce wadda za a karantar da mutane harkar sciences da kuma musulunci. So that nan gaba cikin Najeriya muna da waɗanda za su karantar da mu science da Islam, mutum ya fi ɗaruruwa ko dubu ma. Duk inda aka motsa yake ji an ce Charles Darwin ya ce kaza, kuma aya Qur'ani ta ce kaza. Sir Isaac Newton ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza. Anthony van Leeuwenhoek ya ce kaza, Qur'ani ya ce kaza. Inda za a yi musu gyara a gyara musu, a nuna musu ba su san komai ba, Qur'ani shi ya iya. Inda suka yi daidai a nuna musu ai ba yau abin yake ba, shekara 1400 annabi ya karantar da shi.
ta yadda za mu ƙara inviting mutane cikin musulunci. Da haka mu yi ƙoƙari mu yi wannan. Haka ma al'imamu Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya karantar da mu wani hadisi daga annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, cewa lokacin da annabi ya karantar an je garin Makka ana ta tsegumi, dan nan sai suka zauna suka yi mitin, sai aka ce a zo a ƙure Muhammad. Aka tara mutane suka cika dubu kan dubu, sai aka ja annabi zauna, annabi ya zauna. Annabi na cikin hijir Ismail ga ɗakin Kaba ko? Don haka kaga akwai ban tsoro ga ɗakin Kaba tare da shi, kuma ya yi ƙarya. Don haka manya-manyan Makka ga kuma taron jama'a aka zo za a ƙure shi. Ya ce laƙadar aituni fil hijiri, ya ce wallahi wani lokaci na ga kaina a cikin hijir Ismail wa ƙureshin tasaluni, alhalin kasancewa ƙureshawa suna tambaya ta an masaraya game da tafiyar da aka yi da ni ta Isra'i. Ya ce fa asbasa'aluni an ashiya'a min baitul maqdis, suke mini tambayoyi game da wasu abubuwa da ke cikin masallacin baitul maqdis. Ya abu kaza yake, ya abu kaza yake. Kun ga domin a ƙure shi ko? Ba iri wannan zamanin bane balle ka ce ka taɓa gani ga bidiyo ko wani abu. Za ka in baka gani ba baka gani ba ne. To irin tafiyar da aka yi da annabi da ibe har zuwa saman sama ta bakwai ya ga abubuwa da dama. Ba mamaki bai tsaya ya kula da siffofin masallacin ba. Ya ce fasaluni suka tambaye ni an ashiya'a min baitul maqdis, game da wasu abubuwa daga cikin masallacin baitul maqdis. Ya ce lam asbuti ha wa'anda ban tabbatar da su ba, siffofin nasu sun bace mini. Ya ce fakuribtu karban, sai ni bakin ciki wanda ya kai makurar bakin ciki wanda ma karibtu mislahu qattu, yace wanda ban taba irin wannan bakin cikin ba da dai. Yace ina cikin haka gashi za su fara kuwa a ce an ƙure Muhammad. Yace fara fa'ahu Allahu li, ina haka in daga kaina haka sai ni ga Allah ya dauka komin masallacin Baitul Maqdis an kawo shi gaba da farafa'ahu Allahu li anzur ilaihi, Allah ya ɗauko min masallacin Baitul Maqdis ina kallo gare shi. A ruwayar Jabir bin Abdullahi al-Ansari ma annabi yace Maqdis, Allah ya ɗauko min ya bayyana mini masallacin Baitul Maqdis gashi ina gani. Yace fada fiktu akhbiruhum an ayatihi, ne zamo ina ba su labari game da ayoyin da a ciki. ma ya saluni an shay'in illa akhbartuhum bihi, babu abinda suke tambaya ta na masallacin Baitul Maqdis face na ba su labari da shi. Wa ana anzur ilaihi, ina kallo gare shi ina faɗa musu yadda yake. Daga ƙarshe sun ga ce amma siffofin nan da ya faɗi wallahi haka suke, domin akwai waɗanda suka zo. Kai magana bata ƙare ba, ko da yake ka duba in kana so wannan hadisin diba al-musnad na Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, hadisi na 2820, al-musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 31700, sannan a dalailun nubuwa wa ma'rifatu ahwali sahibi shari'a na Imam al-Baihaqi, hadisin 680. hadisin Jabir kuma sahihul Bukhari, hadisi na 3673, sahihu Muslim hadisi na 170, dalailun nubuwa hadisi na 674. To wallahi duk da haka lamarinsa bai ƙari nan ba. To ba mu labarin game da hanya. Annabi ya ce to ai taguwa na can bisa hanya ta ɓata, ta mutanen ku da kun ka aika
can ƙasar sham su yi sana'a, su yi fatauci. Ya ce na bi ni gane su ka hanya gari kaza, tago su mata ɓace an ta neman ta. Ya ce gobe za su kwan gari kaza, jibi za su kwan gari kaza, gata za su kwan gari kaza, lokaci kaza za su iso garin nan. Kuma ko da za su iso raƙumawa ne ita a gaba tana sauran raƙuma na biye bayanta. Ya ce sannan sadda an ka biyo da ni ta sama ne hango su na yi musu sallama. Ya ce da ni musu sallama ina ji sun ka waiwaya ba su ga kowa ba cikin duhu cikin dare. Sai sun ka ce muna jin sauti kamar irin sautin Muhammad. Sai sun ka kafa kai sun ka ci gaba. Bayan kwanaki sai ga mutanen nan sun dawo. Dama an sa masu tsaron Makka ana nana dibi. Raƙumar da annabi ya ce ita ce gaba, sai ga ta aka fara hanguwa gaba ta shigo gaba. Suna zuwa aka tambaye su rana kaza lokaci kaza raƙuma ta ɓace, sun kace raƙuma kaza ta ɓace, ta yi daidai da wadda annabi ya faɗi. Sannan rana kaza gari kaza kun kakon sun kace gari kaza, sannan gari kaza, sannan gari kaza, ya yi daidai da yadda annabi ya faɗi. Sannan lokacin da annabi ya ce za su shigo garin Makka, sannan sun ka shigo garin Makka. Amma duk da haka bai sa su Abu Jahal suka yi imani ba, waɗanda Allah bai nufa da musulunci wa bisa suka musulunta ba. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbik innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azabal alim. Wallahi waɗanda duk kalmar azaba ta Allah ta tabbata gare su, Allah ya rubuta su cikin 'yan wuta. Duk ƙoƙarin da ka yi, duk abin da ka gwada musu a duniya, la yu'minuna ba su yi imani. Ta ɗauko da kowace irin aya ta zo musu, wallahi ba su imani hatta ya raul azabal alim, har sai sun ga azaba wadda take mai raɗaɗi. Wasu sun shiga sararin samaniya sun ga ayoyi, wasu sun gani cikin ruwa, wasu sun gani cikin bisa tudu, wasu sun gani ina, ba su yi imani ba. Wani ya shiga sama ya je magana, sun da sun ce aliens naka magana, ba su yi imani ba. An fahimci wannan? So bisa ga wannan insha Allahu ta'ala yau ana za mu tuƙi karatunmu tun da ana gwada mini lokaci. Sai kuma wani sati asabar za mu zo mu yi karatun Sunan Ibn Majah. Lahadi daidai wannan lokacin ko daidai wannan yammacin kuma za mu dawo mu ci gaba da tafsirin wannan sura ta al-Isra. Ina fatar abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure Allah ya gafarta muna, sannan kuma ya ganar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa. Ya Allah ka taimaki musulunci da addinin musulunci, da masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Ya Allah ka tabar da kafirci, masu taimakon kafirci kuma ka shiryar da su. Yan uwanmu da ake ta azabtarwa a garuruwa da daban-daban, ana kore su daga gidajensu, ana sata su sai an biya kuɗin fansa, ana kwashe musu dabbobi, ana ƙone gidajensu da garuruwansu, an hana musu noma da dai sauran nau'i na azabtarwa da wulaƙantarwa daban-daban da ake musu. Ya Allah muna kai kuka gare ka, ya Allah ka isan muna, ya Allah ka isan muna, ya Allah ka zama muna maga isa, ya Allah ka kore muna waɗannan mutanen, ya Allah ka kawo muna zaman lafiya a cikin garuruwanmu, ya Allah ka mai muna zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Wanda duk ke da hannu cikin wannan sharrin da kuma ƙasƙantawar da ake ma al'ummar musulmi, ya Allah ka isan muna, ya Allah ka gwada mai abi ne tun a nan duniya,
ya Allah to anan duniya ka gwada mai abi ne ya Allah ka isan muna sannan bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya muna ya Allah ka biya muna mara lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara musu kuma ka ba su ikon aiki da lafiyar wajen bauta maka. Sa'annan masu neman mata Allah ka ba su, masu niyyar aure Allah ka cika musu burinsu, mata masu neman mazan aure Allah ka ba su nagari, Allah ka ba su nagari, waɗanda an zaune gida aure kuma Allah ka zama da su lafiya, masu iyali kuma Allah ka shirye musu da su, masu ɗawaine iyali kuma Allah ka ba su abin ɗauka, masu cikuna Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. In mutuwan mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, iyayenmu da kakanninmu kuma da suka riga mu Allah ka gafarta musu, Allah da mu da su ka tayar da mu yinin kiyama ƙarƙashi inuwa al'arshen ka yinin da babu wata inuwa face inuwarka. Ya Allah ka ba mu makwabtaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama a cikin aljanna, abinda duk yayi tsanani gare mu Allah ka sauwaka mana shi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.